tsautsayin ne yadda waya kira iPhone ta bi tsada. Baya ni. Baya. Allah al'umma. Ya ake sai shi. Ya gudu kai da nan ne. Get together nan ta buga. Ba yarinyar nan kawai ta mun wannan ina ga yawa. To kai mai zaman da abinka wa ka taba ganin ya siya yariya ce ba ta gudu. Ai in dai ka hada abu da mace ko kaddara ka hada hanya da bakin ciki. Sosai wa ko haka ne dama ka san maganar da ake ta faɗa dole kan yana iya faruwa saboda wajen da yan wani an dame ni wallahi. A baya ne? Ai sabuwa kenan. Wallahi tsantatta ne ɗazu kuma ban san tawaye ne. Gani ba. Wannan ai wayar Alam ce. Alam kuma wace ce? Na san ta rigar na yar class din bagi. Wallahi kuma sai yanzu na gano ta. Yanzu ya zai mu je ba ta yanka. Za mu iya zuwa mu duba ta bayan library saboda okay, je mu gudu. Na yi noma da school din. Alhamdulillah. Kana nan ki. Wallahi ina shirin. Wai ya ake ciki kuwa? Game da maganar Islam ɗin nan. Islam. Ba ka shawara a kan kaje ka same ta. Saboda akwai ɗan abubuwan da nake cika. Amma insha Allah ina dabbar zuwa ne a masu wani masu ne. Wata ta ji garin kallon ruwa ta faɗo ba ba. Na san makarantar nan ne akwai biya. Babu abin da zai faru saboda na yadda da kai na ɗan Islam. Yau. Kina hutawa wallahi. Da aka ji da wannan lecture na mutumin jiya da shi. Gaskiya ba za ka kurɓuce baya dole kira ka wani gudu. A wani kan kurbuta. Wala da kuma kuma kurbuta. Ke tun abin da kake ma za a iya kiran sa laifin mutum kuma za a iya kiran sa kuskure. Kai, abubuwan kin mazo ka fiye surutu wannan ka ba ta yanta wuce. Kuma saboda ka samu na rako ka ni za ka yi wahalar ɗan adam ka ba su na wuce kawai wani da wuce ka ba ta da kanka ni ba zan ba ta ba tare tafiya haka za mu da kake kuma ga wayanki ka zo in ci ta karki da gode wa Allah Baya ne ka ce ka shigo kenan. Wallahi na shigo. Kai kuma jiya kawai daga abu sai ka mai da shi fada. To ai kai din ne sai da muka je gaban mata sannan za ka nemi ga jizgani. Ga dole ne na dan iya ne. Ka san dai bayan da za a nemi abu a gaban mace. Ka san wannan.
Wasa ne ma fa. Kai ne ka ce? To yanzu dai komai ya wuce. Ina ya kamata mu yi ne? Ba mu magana sai inda ka ce kai. Inda na ce? To mu ta san haka. Ka sani ta babu abin da gidan ya wai a cikin kafcin wuri babu wanda ya ci tsani. Wanda ya ci? Ni ba wanda na fi tausayawa ma kamar Sadiq. Shi da ya kwana yana karatu, amma kuma ji abin da ya fara da shi. Kai ma ka san haka? Na sani. Ai ni kana ya ban tausayi. Ka duba har blog din da ke zuwa fayi mai ta karatu da shi, amma a ce bai ci ba abin da mamaki. Babu da Na tausaya mai ba. Allah ya saka mana kawai. Ga wannan karatun da ni a banza gaskiya. Ba shi da amfani. Ban yafe ba. Gaskiya ne. Sannu, har kin shigo? Wallahi na shigo. Yanzu haka ma office ɗin rijistara nake so zan je, abban mu yace in je in gan shi. Ko za ka raka ni? To shikenan mu je. Assalamu alaiki. Amu wa alaikum salam. Sannan ka? Ya kike? Lafiya kalau. Kai haƙuri. Ban kira ka da sunanka ba, saboda ranar da muka haɗu ba wai gaya min sunanka kai ba. Gaskiya ne, sunana Ahmad. Ahmad, suna mai daɗi. A gaskiya na ji daɗi abinda kamar ranar, saboda irin ku da yawa ba sa duniyan nan. Dama tukuci nake so na ma. Karki damu, ba na buƙatar komai. Na miki ne kawai saboda Allah. To, ko me yasa? Na miki dan Allah, ba don komai ba. To babu matsala, na gode.
Sai an jima. Ka ji daɗin ki. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Yan mata. Barka da. Barka. Ya gida. Barka da. Na zo ne ina son in bayyana miki wani abu da yake cikin zuciyata. Wani abu? Ya na ga kamar kin fusata. A to abin ne ya ban mamaki. Ina so tun lokacin da na fara ganin ki kin zo makarantar nan. Na ji babu abin da zuciyata take so. Sai dai in zo in gaya miki abin da yake cikinta. Ban gane. Na zo in bayyana miki irin san da zuciyata take. Kana hauka ne? Kaf makarantar nan babu wanda ya isan iya soyayya da shi. Ka min kaɗan, kai ba ma ka ji kunya zuwa ka tunkare ni ka ce kana so na ba? Ba na son ka. Kuma kaf makarantar nan babu wani ɗa da ya isa ya zo ya tunkana akan cewa yana so na. Ka yi hauka. Maira, ki haƙuri. Me ke damun ka ne? Ke kin isa saboda na zo ina gaya miki bukata ta zaki mun haka kin san ko ni waye a makarantar nan. Ka mare ni? Na mare ki. Wallahi sai kayi kuskure kayi da na sanin cewa ka da ki kuma yara. Ke zaki da na sani kin san ko ni waye a makarantar ki je ki ga duk wanda zaki ga. Wallahi sai na ga mai kuma sannan ka sani yanzu ba zan ce maka komai ba. Ka jira sakamako. Isa ya na zo babban yaro ya dan wuya ya isa. Kai dan kutumar ubanka ban ja ma kunne akan wannan yarinyar ba. Wallahi kanwata ce. Duk ran da na kuma ganin ku tare billahi allazi kana irga kwanakin ka ne na rayuwa. Kuma yanzu ma an banda makaranta ce. Wallahi tallahi da su yana shi. Ka bari mu kashe shi. Kuma cikin nan naku da kuke gani idan da wanda yake ganin zai kwata wallahi ya kwata sai kwanan sai ya kare.